kai ƙarya ne wallahi wallahi ba zai yi ba dole ma bana mu canza wannan azzalima gwamnati gwamnatin nan tana mana mulki ba abin da muka karu sai ka ce ba 'yan Kano ba mu a wahala iyayen mu a wahala annan mu a wahala gashi muna jihar Kano matasa ba aikin wallahi ba zai yi ba a ce muna 'yan Kano barkana me hali ina cikin gida fa na ji hayaniya kai akai ni ba dole raina ya ɓaci ba a ce muna 'yan Kano asalin 'yan Kano mu 'yan Kano iyayen mu 'yan Kano kakannin mu 'yan Kano amma wai ya zamana a ce wai ana mulkan mu a wannan jam'iyyar mai tsintsiya shi share mu take a ce ba abin da aka tsina na mana shekara 8 kenan a jihar Kano ba na ji an zaben ya kusa ba zabe ya kusa ai jira nake zabe ya zo mu je mu zabi cancanta wai yanzu Yusuf Boy da man tambaye ka ina jin kawal fara wai yanzu a wannan shekara 8 da 'yan tsintsiyan nan suka wai wanne abu ne fi damu ka abin da ya fi damu na suna da na farko bari ka ce dan talaka yana zuwa ba shi da cin da zai fada bayan nan ga ruwa babu a rijiya famfo idan ka je duk sun yi karkar babu komai an ki zuwa kuma a gyara mana na uku ga wutan nefa babu gari ba za ka ga haske ba ko da yaushe kana ɗarɗar kuma a ce wai ana mulkarka kuma mu 'yan jihar Kano ne sannan ga matasan mu ba aikin yi wasu sun gama secondary wasu sun yi NCE wasu university suka yi amma gaba ɗaya ba su da aikin yi ba dole abin ne ya bata min rai ba sannan ga hanyoyi zaka ga titina duk a dagargaje layuka zaka ga duk kwata ta cika wani mahaika ga ta damne a gurin kuma wai ta hanya ne wai muna ɗan Kano a ga waɗannan abubuwan da na lissafo ma su suka fi ci min tuwa a ƙwarya na ji dai kannin kalaman ka kuma wannan magana da ka faɗa gaskiya ce nan alhamdulillah kuma ka san wannan shekarar dole mu canza gwamnati ai ba ka da labarin injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar kayan daɗi injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ake ce mai Abba gida gida ina da labarin sa mai farin jini bacin ma wannan labarin baka da labarin injiniya Dr. Rabi'u Musa Hankwas ya tsaye da injiniya Dr. Rabi'u Hankwas wanda yake raba mana tatsotsi da komai kayan makaranta makaranta kyauta kai auren da zawarawa ga asibitoci bar ayyuka ga gadoji yayi mana a jihar Kano gashi nan kana nufin wannan dan takarar na jam'iyyar NNPP jam'iyya mai alama kwallon dadi Abba Kabir Yusuf Kwankwaso ne ya tsayar da shi Kwankwaso ne ya tsayar da shi to kaga yanzu wannan dan Allah a irin waɗannan shugabanni muke so masu tausayin talakawa masu ci gaba barewa ba za ta gudu dan ta wannan haka yake Kwankwaso kowa ya ji dadin mulkin Kwankwaso wallahi kuma yanzu ya tsayar mana da Abba Kabir Yusuf dan haka shi zamu zaba Allah ya mu ranar zabi insha Allah ranar zabi yanzu ku banda an daga zaben nan da tuni gobe ne zamu je mu zabi Abba Kabir Yusuf din nan ya zama gwamnan Kano kai shikenan ka bari kawai amma dai ai sati ɗayan kamar yau ne ko da yake mu ai kamar yau ne NNPP an san su ba su da hadama ba su da hanzari ba su da wannan haka mu ba wai jam'iyyar da za su je su baka taliya su ce ka zabe su bane kuma bari ka ji duk wanda wani dan siyasa da zai zo wajen ka ya baka taliya ko ya baka wani abu ya ce ka zabe shi kar ka zabe shi saboda macuci ne yana hawa sai ya fanshi abubuwan nan da dole sai ya fanshi yanzu mulkin Kwankwaso waye bai ji dadin shi ba amma mu ɗarika Kwankwasiya ba ma bayarwa a zabe mu sai dai ka zabe mu domin aikin da muke yi wannan shine Kwankwasiya kuma shine NNPP jam'iyya mai alamar kwandon daɗi mu sai injiniya Abba Kabir Yusuf a Kano sai mun canza hankaka wallahi mun san me makoko ba abin da ya mana ya samu a talauci jihar kuma yanzu ya tsaye mana da wani mai sakatiri ne ba da wani mai farin gemu kamar tinkiya mu ba mai wallahi mun aske yanzu shi Abba Kabir Yusuf din nan Abba gida wanda ake yayi a jihar Kano mai siffar Laraba tunda ka ce Kwankwaso ya tsaye da shi yanzu zan tashi in tafi gida daga kan kannena yayyena ɗan uwana dangina da abokana da duk wanda na san na isa da shi a ranar tunda saura kwana 7 za mu runguma mu je mu zaɓi Abba Kabir Yusuf Abba gida domin waraka ne to yanzu ka bi majalisu duk ka gaya wa abokananmu to mun fa bana sai Abba duk wanda ya bai ba su taliya su ansa amma su zaɓa Abba su ansa kuma su zaɓa Abba shine yanzu ai ka kawo mun maganar da ta sani farin ciki yanzu za ka tafi kenan yanzu zan tafi kenan sanin da su fito da katin zaben su ne ko da Abba gida wannan turanci na ga tun daga zamanin Kwankwaso shine Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen Kanawan Dabo mutanen jihar Kano. Muna kira ga jama'an Kano wato Kano ta Dabo Kumbin Giwa da ku zaɓi Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf zai samar da matasan mu aikin yi kuma zai samu mana da asibitoci da kuma makarantu da kuma hanya da wutar lantarki kuma ruwa zai wadata a ko'ina. Jam'iyyar mu
ita ce jam'iyya ta NNPP, jam'iyya mai alamar kwandon daɗi. To matasanmu maza da mata yayinmu da ƙannenmu tsofaffi da iyayenmu kowa ya fito domin mu zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyarmu mai alamar kwandon daɗi. To jama'ar mu mutanen Kana, wannan dama ce da Allah Ubangiji ya hore mana wacce za mu fito ranar zaɓe mu kaɗa jam'iyyar mu ta NNPP ƙuri'a ƙarƙashin jagorancin injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka ina kira da duk wani Bakano wanda ya san kansa da kimarsa ya fito ya kaɗa wa injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a a jam'iyyar mu ta NNPP sabuwar Najeriya ci gaban ƙasa. NNPP New Nigeria People Party Kwankwasiya amana. Abba ya zo insha Allah mun daina bara. Dole gari zai haska inda tsaro ba.